za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna, za mu gwagwarmaya don mu yanke alaka kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na iyomowa na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Kun bai ji magana? Suna sane waɗancan mutanen, don haka shugaban ƙasar Nijar ya ce wai kwanan nan za su yarfar da Faransa. Ababala har yanzu kuɗi suke buga muku kuɗin da ba ku kashe suke buga muku, ka yarfar da su ko su yarfar da kai. Ai yanzu wannan magana da ya faɗa ko tana can wajen da take, suna ne suna gaya za su da shi. Yanzu wannan yaron yana ga ƙarfin uwayen shi. To bari mu ga juyin mulki ya dace da shi ko kuwa kirkiro mai hadarin jirgin sama ko kuma ya dace da yaron na malam za su sai da za su wullar da shi. Ka duba Gaddafi, in dai ba aljanna ka shiga ba, yadda Gaddafi yawa al'ummarsa an sai dan aljanna ka shiga. Gas haƙofar gida, abinci, sauƙin rayuwa, ya ce na samu Libya tana Sahara na maida ta lambu.